أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa almajirai masu bibiyar mu a wannan kafa tamu ta sada zumunta wato YouTube zuwa Facebook zuwa TikTok namu, ina muku barka da wannan lokaci, barka da safiya. Masu bibiyar mu za su san cewa akwai karatuka da muka ɗauko na ɓangaren karatun ramli zuwa falaki gaba ɗaya. To insha Allahu yau karatun da za mu yi shi, ‘yan uwa suna yawan tambayoyi a kai. Misali karatun nazari, nudigi, ittisali, infisali zuwa tafiyar taurari, zuwa cire lamiri da hukunci da shi. To insha Allahu yau karatukan da za mu yi kenan, sai ‘yan uwa su tsaya su mai da hankali a kai, domin fatanmu shine kowa ya iya karatun kuma kowa ya sanya ake yi. To a gurguje ba kowane karatu bane za mu ce za mu ɗauke shi daga farko, don awa ɗaya ma ba za ta ƙwace mu ba. To kuma kun san akwai gajiya, mutum ya zauna a yi ta yi a yi ta yi a yi ta yi har za a gaji. To insha Allahu za mu fara da karatun nazari, nudiki, ittisali da infisali. Sannan yana da kyau a ce idan za mu yi karatun lamiri, mutum ya san nari, ya san hawa'i, ya san ma'i, ya san turabi, saboda dole za mu yi hukunce-hukuncenmu a kan haka insha Allahu. To na farko mu ɗauki nazari, tun da shi ne a saman tauraro kenan. Me nazari? Nazari shine kallo ko tunani. Yayin da kake neman wani abu kana so ka gane ko za ka gan shi ko ba za ka gan shi ba. Yanzu muna magana ne akan karatun ramli. Za ka ga wannan abun ko ba za ka gan shi ba. Fa kana buƙatar nazari a ƙasarka. Kana buƙatar nazari. Shin nazarin ya fito fili ne ko bai fito ba? A ina ya sauka, a wani gida ya sauka? Na farko mu ɗauka cewa mu ɗauki tauraron, wanne ne zai fi wa mutane sauƙin ganewa? Mu ɗauki tauraron naƙiya. Tauraron gidan 14 sai ya sauka maka a ɗaya, kuma kana so ka gane shin za ka ga wane gani da ido fa gani? Karatu yanzu maganar nazari muke, za ka gan shi? To sai ka duba nazarinka, mene nazarin naƙiya? Naƙiya tauraron gidan 14 yana da ɗigo 1 2 1 1. To tunda nazari muke nema, wannan ɗigo na sama wato 1 2 1 1, wato shi wannan ɗigo na sama sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi sai mu mai da shi 2, kaga nazarin naƙiya koma nasara dakila. To kenan za ka nemi nasara dakila a ƙasar. Idan ka zuba ƙasa, duk tauraron da ya zo maka a ɗaya, saman shi za ka mai da 2, in ɗaya ne ka mai da shi 2, in 2 ne ka mai da shi 1, sai ka ga wani tauraro zai zama. To duk tauraron da ya zama, to tauraron za ka nema. Yanzu idan naƙiyar ta zo mana 1, sai muka nemi tauraron nasara dakila, to sai mu ga wai a ina ta sauka. Ina fata ana fahimta na. To da muka duba sai muka samu naƙiya a gidanta, to yana nuna maka cewa kana zaune da izinin Allah wannan abu za ka gan shi. Ma'ana in kaya ne ma aka sace ma, to fa za ka gan shi. Idan mutum za ka je nema, to za ka gan shi, babu wata gani na ido ake magana. Wannan kenan. Sannan in baya gidan shi sai ka duba a gidan da ya sauka, me alaƙar shi da gidan? Me alaƙar shi? Idan muka yi maganan alaƙa, akwai tauraron da zaka ga nari ne ya je gidan ma'i, kaga ba magana. Ko kaga nari ne ya je gidan turabi, kaga ba magana. Za a sha wahala ne.
ko kuma nari ne je gidan hawa'i, kaga alhamdulillah haduwa ta haɗu. Ina fata ana fahimta na. Ko kuma ma'i ya je gidan turabi, haduwa ta haɗu. Hawa'i ya je gidan nari, haduwa ta haɗu. Hawa'i ya je gidan ma'i ko turabi, ba haduwa. Ina fata ana fahimta. Nari da hawa'i masoyan juna ne, turabi da ma'i masoyan juna ne, amma idan ba haka ba a farrake suke. Ina fata ana fahimta na. Wannan kenan. To wannan shine ahkamun nazar, wato yadda za ka yi hukunci da nazari kenan. Ina fata ana fahimta na. Bana so ne bidiyon ya tsayi domin na fuskanci tun a iyakan nazari tukunna bidiyo ya fara yin tsayi, kuma mun ce za mu ɗauni daga ittisali, infisali, tafiyan su taurarin masu kyau da mara kyau, kuma mu zo lamiri. Za a daɗe, sai dai mu yi abin mu ɗan tattaɓa abin da 'yan uwa ba su gane ba suna iya yi mana magana, ko kuma akwai littattafai da muke siyarwa waɗanda suka ƙunshi wannan ilimi. Idan ka siya to insha Allahu za ka fahimci karatun daki a cikin shi wa'innan littattafai da izinin Allah. Abu na biyu, mu ɗau nuɗuki. Nuɗuki har yanzu mu sake ɗaukan naƙiya, ko kuma bari mu canja tauraro, mu ɗauki ƙalidakili. Ƙalidakili za mu yi magana akan nuɗuki. Nari shine nazari, ɗigon can sama, sai ɗigo na biyu hawa'i shine nuɗuki, wato wannan ɗigon na biyu na sama kenan shine nuɗuki. Shi kuma nuɗuki idan kana neman shi, wannan ɗigo na ƙasa da na saman zaka taɓa, in ɗaya ne ya zama biyu, in biyu ne ya zama ɗaya. Kaga ƙalidakili in muka taɓa ɗigo ɗaya ne ya zama biyu, ya koma tauraron inkis. To tauraron inkis shine nuɗukin ƙalidakili. Mu ɗauka da ka zuba ƙasar sai ƙalidakili ya zo gidan ɗaya. To in so kake ka yi magana da wani, ka gane za ka yi magana da shi, to za ka nemi inkis, saboda inkis ne nuɗukin ƙalidakili. Idan ka samu inkis a ƙasar shi, a gidan shi, to fa lillahi alhamdu. Idan baka same shi ba sai ka duba inkis ina ya je. Mu ɗauka he ya gudu ya je gidan 7 yana 8, kaga shi turabi ne, amma kuma inda ya je kuma gidan hawa'i ne, kaga gidan wannan ne, gidan humra ne, ka gani. Afuwa kuma za ka ringa duba ka ga me suka binne a ƙasa, me suka binne a ƙasa. Kaga idan inkis ya je gidan humra, idan ka duba ma za ka ga sun binne ƙalidakili ne, kaga za ka ga sun binne ƙalidakili. Har yanzu ne kaga haduwar ba ta yi ba, saboda ƙalidakili hawa in tauraro ne, humra hawa in tauraro ne, sannan shi kuma inkis kaga turabin tauraro ne, kaga ba magana, ba haduwa a tsakani. Saboda haka gani magana ba za ta yi ba. To idan ka duba kuma za ka ga tafiyar nawa ma yayi, duk da yake ba mu zo kan tafiyoyi ba, tafiyar 16 yayi, kuma har yanzu ma tafiyar ba ta yi kyau ba. To wannan shine, idan kana neman nuɗuki za ka nemi wato inkis idan ƙalidakili ne ya zo maka a ɗaya. Idan ma ba shi bane sai ka taɓa wannan hawa'in ya zama biyu, in biyu ne ya zama ɗaya. Duk tauraron da ya zama shine nuɗukin shi. Sai ittisali. Ittisali mu ɗauka ɗariƙi ya zo maka a ɗaya, sai ka taɓa wannan ɗigon ma'in nashi, in ɗaya ne ya zama biyu, in biyu ne ya zama ɗaya. To na ɗariƙi ɗaya ne, sai muka mai da shi biyu, kaga ya koma tauraron kausaji, ya koma tauraron kausaji kai tsaye. To tauraron kausaji ya zo, wato sai ka nemi a ina kausaji yake, ina kausaji yake a ƙasar. Idan ka samu kausaji da ba zai zauna a gidan shi ba, tunda ɗariƙin ya kame gidan, to sai ka duba ina ya je. Kausaji dai kun san nari ne, to gidan da ya je na me, ma'i ne, hawa'i ne, nari ne ko turabi. Ina fata ana fahimta na. Sai ka duba kuma tafiyan nawa yayi. Za mu yi maganar tafiyoyi a nan gaba duka a karatun nan. Karatun zai mana tsayi, sai dai a yi a hankali, a bi daki za a fahimci komai. Dan zan tsaya in yi maganganun da insha Allah in dai ba wai baka mai da hankali bane to za ka fahimta da izinin Allah.
za ka duba ina kausaji ya je sai ka hukunci da shi. Ittisali kuma kun sani samu ne, shin za a samu kaza ko ba za a samu ba? Ya kamata ma ina yi mana misalai, tunda yake in na ce zan yi misalai kuma bidiyon zai tsayi, gaskiya bidiyon zai tsayi tsakani da Allah. To amma bari mu ga, tun daga waya a hannuna, bari mu zuba ƙasa mu haife sai mu yi misali a kanta. Tunda yake mun sa ɗariƙi a wannan ƙasa, gashi na zuba ƙasa a wannan wayar, ga ta nan na haife. Ummahatin shine ɗariƙi. Afuwa, ba mu samu kausaji a ƙasar ba. In mun same shi misalin zai fi sauƙi, idan ba mu same shi ba kaga babu fa kenan. Na fata an fahimta, babu kenan. To in babu ya za ka yi? Wasu hanyoyi za ka bi na neman maɗalubi, kuma wannan ba karatun maɗalubi muka zo yi ba, ko kuma na haɗin gida, ka haɗa wannan kaga kaza zai samu. Yanzu mu karatun ittisali da infisali, nazari da nuɗuki muke, to kuma ittisalin mu bai fito ba. Kun ga me, sai dai mu canza wata ƙasa. Ina fata ana fahimta na. To mu ɗauka gashi wannan ƙasar da na zuba, za mu yi magana akan ittisali. An samu ƙasa ta biyun kausaji ya zo, ɗariƙi a 1, rahika a 2, naƙiya a 3, kausaji a 4. Kai ka zuba ƙasar, idan kana kallon bidiyon nan ka zuba ƙasar a gefe sai ka ringa kallon ta, kana kallon bidiyon za ka fahimta insha Allah. Mu ɗauka kana neman ittisali sai ɗariƙi ya zo 1, kaga za ka nemi kausaji. To ina kausaji a ƙasar? Gashi ya zo a 4, kaga kenan mun samu ittisali ya zo. To tunda samu muke nema, dole za mu nemi infisali. A gani infisali bai zo a ƙasar ba sa'ili, domin sa'ili ne infisalin wannan ɗariƙi, tunda ɗariƙi yana ɗigo ɗaya, in muka taɓa ɗigon shi na can ƙasa ya koma sa'ili. Saboda haka ba mu ga sa'ili ba, saboda haka muna sa ran da izinin Allah za a samu wannan abu. To kausajin da ya tashi sai ya je ina? Sai ya je gidan 4. Kausaji a gidan 4 yana da wasu illoli da yake samu a gurin. Gidan 4 ƙaramar aƙibar ƙasa ce. Na farko ma tukunna, kausaji a 4 ɗariƙi ya yi tafiyar 16 kafin ya tadda shi. Tafiyar 16 tafiya ce wacce take tsaka-tsaki, wacce ita ba mai kyau ba, ita ba mara kyau ba. Bayan haka gidan bayara 4 kausaji ne. Kausaji baya jin daɗi a wannan gida. Gida ne na matsalolin shi, na mutuwar shi ne, domin duk maƙiyan shi a nan suke. Kaga kenan samun wannan abu zai matuƙar wahala, duk da yake gafa ittisalin ya fito. Abu na gaba, kausaji fa nari ne. Idan kuka duba za ku ga bayara kuma ma'i ce. To ya haka? Nari da ma'i za su haɗu ne? Ba za su haɗu ba. Ina fata an fahimta. Da suka tashi a ƙasa sai suka sake binne nari. Jagwal kenan. Sai suka sake binne nari. Ai yanzu dai nari a gidan ma'i. To gaskiya dai a zahirin gaskiya ittisalin ka ya nuna ba za a samu wannan abun ba, kuma ya nuna za a samu. Fitar kausaji a ƙasar shi ya nuna za a samu fitar shi a ƙasar. To yanayin tafiyoyin da ya yi da matsalolin da zai samu, shi zai nuna ma ba za a samu ba. Kaga me yake nuna? Ya nuna ga samu ga rashi. To wanne ya fi yawa? A zahirin gaskiya ni abin da zan ɗauka a tawa matafiyar, samun zai fi, amma kuma sai an tsaya matuƙa da addu'a, domin akwai maƙiya da za su tsaya akan abin su yi kaka gida su tare,
sam ba zai samu ba. To duk da yake ba mu duba ita asalin ƙasar mun ga wani matsaloli ta taho da shi ba, tunda mu yanzu ba fassara muke ba gaskiya, don mun ƙara ganin ɗariƙi ha'ilau a gidan shi. Kun gani? Sannan gidan Humra ƙabla Kharija ta ji, ina fata ana fahimta na. Sannan gidan Kalida ke 15 ijtima'i ne ya ji, kaga uban gidan Kausaji ne da dai ɗan matsaloli kaɗan, amma tun da ba shi muka zo nema ba gaskiya bidiyon mu zai yi tsayi. Wannan shine yadda ake neman ittisali. Karatun zai yawa in nace zan tsaya a ta yin kaza a ta yin kaza. Yayin da kake neman infisali kuma, shi infisali yadda ake neman shi, duk tauraron da ya zo ma ɗaya, zaka misali mu ɗauki inkis a ɗaya, inkis a ɗaya yana da ɗigo biyu ɗaya, to ɗigon shi na can ƙasa sai ka mai da shi biyu. In tauraron da ya zo ma ɗaya, ɗigon shi na can ƙasa biyu ne ka mai da shi ɗaya, in ɗaya ne ka mai da shi biyu, to mu ɗaya ne mu mai da shi biyu, sai ya rikide ya zama tauraron jama'a. To saboda haka tauraron jama'a zaka nema idan inkis ya zo ma ɗaya. Mu ɗauka inkis ya zo ɗaya, sai ka nemi jama'a. Ga wannan ƙasar bari mu misali da ita, ita ma yanzu sai ka goge ta ɗazu ka zuba wata. Ummahatin su ne inkis, ƙabla Kharija, naƙiya, nasara, dakila, su ne ummahatin. Inkis a ɗaya, ƙabla a biyu, ƙabla Kharija a biyu, naƙiya a uku, nasara, dakila a hudu. Ka zuba ƙasar sai ka kalla kai hukunci. To za mu duba shin abin nan zai samu ko ba zai samu ba. Mun yi maganar ittisali, to amma tunda shi infisali ne, ai rashi za mu yi magana. Rashin lafiya ce ake so a gane za a rabu da ita ko ba za a rabu ba. Mutum ne ya matsa ma, ko kuma firraƙu kai, kana so ka san za a rabu ko ba za a rabu ba. Matsaloli kenan, Allah ya raba mu da matsala. Yanzu dai kana so ka san za ka rasa ko ba za ka rasa ba. Ai akwai abin da kai ɗan adam kana so ka rasa shi ai. Kowaye akwai abin da so yake ya rasa. Kowa ciwo ne yake damun ka, ko wani ne ya matsa ma, ko aiki ne ba ka san shi, kana ta addu'a ka rasa, in za ka so ka rasa. To sai muka samu jama'ar sai ta zo a 6. To kaga inkis zai yi tafiyar 15 kan ya tarar da jama'a. Duk da ba mu yi karatun tafiyar ba, wasu ba za su fahimta ba, wasu kuma dama sun sani, kawai kallo na suke yi suna dariya. To Allah dai ya ba ku haƙuri. Mu ma kawai karambani muke, kuma inda aka ji gyara muna ɗora lambobin mu akan bidiyon, sai a kira mu a ce to dan almajiri inda kace kaza fa ba haka yake ba. Idan ni a matafiya ta haka ne, sai in baka hujjoji na, in ce to gashi idan na ji naka yafi ƙarfi sai in ɗauna ka. In kuma muka ji dukan mu nawa yafi ƙarfi, kaga kai ma ka ajiye girman kai sai ka ɗaunawa, sai mu ƙaru juna. In case wato za mu nemi jama'a, sai jama'a ya zo a 6. Ina fata ana fahimta. Shi kuma jama'an da ya tashi yayi tafiyar 7, ka gani jama'a nari ne ya sake zuwa gidan ma'i. Ƙabla Kharija fa ma'i ce, ƙabla Kharija ma'i ce, amma shi gidan kuma hawa'i ne. Mu yanzu ba magana gida mai maganan tauraro zamu. Ƙabla Kharija ma'i ce, sai suka sake danna ƙabla Kharija a wajen. Gaskiya nan ma fa da matsala. Har yanzu mu a ƙasashen mu ba mu samu nari ya je gidan hawa'i ba, sai wannan akasi muke samu. To infisali gaskiya fa, kuma ga ha'ilau idan za ka yi hukunci da wannan abun fa, dole sai ka nemi ittisalinka. Haka in za ka yi hukunci da ittisali sai ka duba da infisali. To ittisali kaga inkis a 1, ittisalin shi shine nasarar dakila, ga nasarar dakila a 4. Ittisali ya riga. Dama ana duba wanne ya riga zuwa. To ittisali ya riga, saboda haka zai dan bada matsala wannan ittisalin. Ina fata an fahimce ni. Kuma ya yi kyakkyawar tafiyar 9. Duk da yake
ai ba ma duk da yake ba, ittisalin shi turabi ne ya zo gidan ma'i. Kaga ya zo gidan abin ƙaunar shi, ya yi tafiya mai kyau ya zo gidan ma'i. Kaga shi kan yana zaune ne yana jin daɗin shi, to zai hana a rasa wannan abu. To amma zuwan infisalin kaɗan sa rai, yana nuna ma ka sa rai za ka rabu da shi ɗin. Duk da yake shi infisalin da ya tashi ya yi tafiyar 15, shi ma ya kyakkyawar tafiya amma sai ya faɗa gidan mutuwar shi. Yana so dai a yi addu'a, a yi ta yin addu'a kan a daina, za a sha wahala kan a rabu da shi kan. Insha Allah wannan shine karatun infisali. To yanzu za mu ɗauki karatun, me za mu ɗauka? Mun yi nazari, nutqi, ittisali, infisali. Mu ɗauki karatun tasdisi, tarbi'i, muƙabala, muƙarana, suƙuri. Wannan karatu ne mai shaken tsayi kuma mai sarƙaƙiya, amma za mu yi shi a taƙaice yadda 'yan uwa za su fahimta. Zan yi shi ne daki-daki saboda bidiyon mu ya je yanzu minti aƙalla kusan 20 fa. Ban saba yin bidiyo haka ba, saboda haka za mu taƙaita gaskiya. Za mu yi hukunci akan shi wannan karatun taslisi da farko kenan. To yadda za ka yi shi, misali mu ce naƙiyya ta zo maka a ɗaya, naƙiyya. Mene maɗalubin naƙiyya? Tafiyar taurari muke magana. Sannan har akan nazari na ɗage ittisali, infisalin su ma za ka iya musu wannan karatun. Nazarin ɗali'i shine gidan ɗaya, duk wanda ya zo gidan ɗaya sunan shi ɗali'i. Nazari shine wanda na ce in ka taɓa na saman ne ya zama 2, tauraron da ya zama shine. Za ka neme shi sai ka yi hukunci da wannan tafiyoyin da zan faɗa. Misali, naƙiyya da ta zo maka ɗaya, kaga tauraron gidan 4 shine maɗalubinta, tana gidan 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, gidan 7 kenan. Kaga bayara ita ce maɗalubin naƙiyya. To sai ka duba kaga bayara, idan bayara ta zuwa ƙasa sai ka duba a ina ta sauka. Idan ta sauka a gidan 2 ko gidan 6 ko gidan 10, to alhamdulillah abu yayi. Abu za a same shi tabbas, yana baka tabbaci ko baka yi addu'a ba, saboda akwai abubuwan da Allah ya hukunta haka, dama za a same su ne ko ba a yi addu'a ba. Ai kai ma ka duba ka gani, akwai ranar da kana tashi daga bacci ba fa ka yi addu'a akan Allah ba ni kaza ba, sai kaga Allah ya kawo shi, to dama ya hukunta za a samu wannan abu. Saboda haka duk tauraron da ya zo ma gidan ɗaya za ka nemi maɗalubin shi. Idan ka ga da kai ka koma gidan ɗali'in, naƙiyar za mu koma gidanta ne 14, sai mu ce 14, 15, 16, 11, 2. Kaga idan bayara ta sauka a gidan 2, kaga mun irga 5 daga gidanta ko? In dai bayaran ta sauka a gidan 2, to za a samu wannan abu. Sai kuma muka wuce 3, 4, 5, 6, kaga na irga 9. In bayaran ta sauka a gidan 9, to za a samu wannan abu. 9, 6, 7, 8, 9, 10. Afuwa na ɓata lissafi. In bayara ta sauka a 2 yayi tafiyar 5, idan ta sauka a 6 yayi tafiyar 9, in ta sauka a 10 yayi tafiyar 13. Kun ji yadda lissafin yake. To wannan kenan 2, 6, 10. Haka za ka yi wa duk wani maɗalubin tauraro. Mu ɗauka idan nasarar dakila ce ta sauka a 1. Nasarar dakila ta sauka a 1, me maɗalubin nasarar dakila? Wannan ce rahika gidan 2 ko? Sai ka duba ina rahika ta sauka. Ka gani? Idan ka samu, muka ce gidan 5, za mu samu gidan 16 nan ne gidan 5 nasarar dakila. 12, 13, 14, 15, 16. Idan ka duba rahika ta sauka a gidan 16,
to za a samu wannan abu. Saboda idan ka dawo gidan 12 ka taka zuwa 16 tafiya ce 5, to sai ka samu rahika a gidan kuma ita ce matsalubi, to za ka samu abu da izinin Allah. Wannan kenan. Mu bar misalin na taurari biyun nan, duk wani tauraro haka za ka mai, karatun mu gaskiya zai tsayi. Wannan kenan. Kamar misali kana neman, ba sai mun zuba ƙasa akan haka ba, misali kana neman misali kana neman hukuncin tasdisi, taslisi, tasdisi, taslisi, tasdisi, sura tasdisi, tasdisi. Kana so ka nemi tasdisi, wato tasdisi shine rabin samu, ko in ce rabi da kwatan samu. Shi ma tasdisi yana nuna ma kai tsaye za a samu abu da izinin Allah, kai tsaye. To shi ma za ka nemi tauraronka. Misali a ce ijtima'i ya sauka a gidan ɗaya, sai aka samu ɗariƙi. Duk da yake idan ka duba kaga ijtima'i nasara dakila, ijtima'i nasara dakila, sa'ili, naqiya, qali dakili, jama'a, kausaji. Idan ka duba za ka ga kausaji ne madalubin ijtima'i. To idan ka duba sai ka duba a ina kausaji ya sauka. Idan ka duba za ka ga ko yayi tafiyar 3, ko yayi tafiyar 3, wancan 5, 9, 13. Shi kuma wannan zai ɗauki 3, sannan ya zo ya ɗauki 15, sannan ya zo ya ɗauki wace lamba ce kuma mara, saboda lambobi mara su ne masu kyau amma fa banda 7. 3, 5, 9, 11, yawwa 11. Wayannan su ne tasdisi. 3, 11, 15. Idan ka duba kausaji yayi tafiyar 15, to yana nuna maka wannan abu lalle za a same shi da izinin Allah. In dai yayi tafiyar 15, to wannan abu za a same shi. Wannan shine. To mu ɗauka cewa za mu ɗauki ahkamut tarbi'i. Hukuncin tarbi'i madalubin ɗali'i yace yadda ake wannan hukuncin akan